zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi, ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta karuwa. Shin me ke faruwa, me zai waruyi garkuwa, zuciya ta bar yin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shi me ke faruwa, me ke sanya damuwa, me ke Haba Sani, kai da faɗan haka ba ka rasa farin cikin ka ba, ko da a ce Umma ta mutu. Ni gatan kai zan share ma hawaye, zan ma duk abin da ta yi maka a rayuwa. Yaya, ba za ka iya ɗaukan ɗawainiya ta ba inda Umma take. Kai na faɗan haka, kai ka sani zan iya ƙoƙarina a kanka, zan iya ƙoƙarina sai na ga na faranta maka, ba zan taɓa bari ka wulaƙanta ba. Yaya, na san za ka iya min komai, amma ba ka da hali. Akan 3,000 muka rasa mahaifiyarmu. Ka yi da faɗa haƙari na. Allah ya tare da mu, kuma hanyoyin Allah suna da yawa. Ba zai hana murfin asirin da mu taimaki junanmu da gani haka ba. Ka yi da kuka. Zuciya da ruhi, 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 zuciya da ruhi. So in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi, ashe akwai alaka zuciya da ruhi. Kai fa musulmi ne Abdul, ya kamata ka rika daukan kaddara mai kyau ko mara kyau, hakan shine cikon imani. Umma ta riga ta mutu, babu abin da tafi bukata a wurin mu sai dai addu'a. Maryam, mun shaƙu da Umma, mun shaƙu wanda ba zan iya mantawa da ita a cikin zuciyata lokaci guda ba. Na san akwai shakuwa tsakanin ɗa da uwa, amma ya kamata ka rika rage tunanin nan saboda kar a zo a yi faduwar guzuma. Abu biyu ne ke damun zuciyata Maryam, bayan mutuwan Umma sai kuma Sani. Kaina Sani na cikin wani hali na rayuwa, haka kawai da daddare sai ki ga ya tashi yana firgita, yana wasu irin ihu, yana wasu irin ƙara. Wannan abun na mugun tayar min da hankali. Maryam, hankali na a tashe yake. Ina tsoron kar kaina ya samu matsala, ina tsoron kar kaina ya samu wani problem a rayuwarsa, domin shi kaɗai ne rayuwata, shi ne raina yanzu. Har yanzu akwai raɗaɗin mutuwan Umma a ransa, shi yasa yake irin wannan razana. Amma abin da ya fi shi ne ka yi ƙoƙari sama masa taimako a wajen malamai da kuma addu'o'i har Allah ya sa ya dawo cikin hayyacinsa. Ka saki jikinka ka yi min murmushi Abdul, yau kusan sati 2 kenan ban ga fara'arka ba. Kai ne numfashi na Abdul, kasancewarka a cikin damuwa daidai yake da shiga kabarina. Gaskiya nake faɗa maka, kasancewarka cikin farin ciki shine rufin asirina. Saɓanin haka kuwa to barazana ne ga rayuwata. Zuciya ta barin damuwa. Kai yaya? Kai da wa? Uban yan tsokana. Wa kuma ka tsokano ka? Ai wallahi zaka sani duk inda ka shiga ina biyo ka. Ni za ka iskanci. Yaya? Mama yana ina. Me yi maka? Menene? Yana ina kawai ni ga inda yake. Mama, ni kawai yana ina. Nace yana ciki yanzu shi. To na rantsi da Allah ka fito. In baka fito ba na biyo ka cikin ɗakin nan ko na rantsi da Allah. Ai Abdullahi, Allah ka haƙuri. Ba zan sake wa
fara kura ga tsoro ga A'a to ka ya isa haka ka amurɗe kunnan ya faɗi. ga tsoro ga neman rigima wannan. Me faru? Mama yaron nan in bin da tsaban yari na mun wayo. Ko na ji gun Maryam muna hira ko ya zo wani biyo ni wallahi sai in biyo shi mu tafi gida. To me zan ma na zo gidan? Gashi na zo me zan ma? Kai Allah ya sauka to ba gara ku da gidan ba abin da yake so kenan yaga kuna tare kun shaku ba yadda za ku yi ba yadda za ka yi da shi. Ha ba mama wata irin shakuwa ce haka. Yaron da kullum muna tare da shi tare fa muke kwana daki daya mu ci abinci tare komai tare muke shi amma dan minti ɗaya in na fita kawai sai ta kura kansa ringa bina haka abokai na fa suke to mun wani gori wani ina tawo da aboki ba kwa dai rabuwa da shiriri ta irin taku. Mama shine farin ciki na shine goma ya rayuwata dole ne kishin sa. To ka ji ko to ka gani ko to dan ka abin da nake so da ku dai a zauna da lafiya kana ji ga tuwon ku can a daki. Tuwo kuma mama? Allah ya tuwo mai kyau lafiyayye da miyar kuka. Gaskiya ma ba zan ci tuwo ba. Ya? Gaskiya ba zan ci tuwo ba. Ba za ka ci tuwo ba. Sai me za ka ci? Gaskiya mama ban ci tuwo. Dan duniya. iya Allah ya rana ya samu wuri oh da ji mama yin kuka ne kai mama kai ka ai za ka ci yau kuka yana ajihunsa da nauyi ne zai saya ya zuciya da ruhi zuciya da ruhi zuciya da ruhi zuciya da ruhi ikon Allah Malam Sani ya aka yi wallahi mama yunwa nake ji yunwa kuma mama to san an ce ka ci tuwo ka ce ba za ka ci tuwo ba gaskiya mama ba zan ci tuwo ba zan iya cin tuwo ba mama to ai baka sani ba wata yar shinkafa na dafa maka shinkafa kuma ina kika samu kuɗi to ina ruwanka da bincike kuma tunda na je na samo nan ka shago na je na karbo gwangwani daya na ce bari dan bararraka maka tunda ka fi son ka ci shinkafa ba tuwo ba haba mama bai kamata kina cin bashi ba ha kai ku sani me zan bazan maka ba abinda duk ranka yake so fa shi zan maka shi zan siyo maka ko menene ka ci ya ba zan baka shinkafa ba yanzu idan Allah ya mana walai ai kaman yau ne wace kaga na miya na kai musu kudin su tunda babu yawa kaji ko yadda fa duka na dan yi maka saki ranka yanzu zaka koshi kaji zuciya da ruhi zuciya da ruhi zuciya da ruhi zuciya da ruhi so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi ashe akwai alaka kai hakuri ka daina kuka ka gani ko da magani ko ba magani Allah ya sa zan samu sauki zan samu kaji ko kuma ko ka rasa ne ba za ka rasa wanda zai taimake ka ba ka daina kuka ko da ka rasa ne akwai dan uwanka Abdul zai kula da kai ga abin da ba zai maka ba ka yi haƙuri ka daina kuka kaji ya haƙuri Sani! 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 zuciya da ruhi zuciya da ruhi zuciya da ruhi zuciya da ruhi so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi ashe akwai alaka zuciya da ruhi rabuwa da zafi cikin soyayya so da yake ɗawainiya sai ya gigi ta rayuwa damuwa ta yi ta karuwa shin me ke faruwa me zai waruyi garkuwa zuciya ta bar yin damuwa zuciya
zuciya zuciya ruhi zuciya da ruhi zuciya da ruhi zuciya da ruhi shi me ke faruwa